mutum yana cikin wannan motan ko? Bari in duba in gani. Yawa akwai mutum. Salamu alaikum. Ina yi ne. Don Allah ka dan fito, yi haƙuri. Kai haƙuri, ina haƙuri malam, ina da magana ne, kai haƙuri ka dan fito. Don Allah ka dan fito. To, yi haƙuri malam. Allah ya raya ka, yi haƙuri. Allah ya raya ni. Na'am. Thank you. Yawa. Na gajiya. Na gajiya. Sannu sannu. Sannu. Yawa. Don Allah ina da. A ke dan yi baya dai. Yawa. Na Allah. Ina da problem ne. Ba san ku za ka yi dan Allah akwai wani aure ne da zan je ni. Okay. To auren akwai anko da zan siya kuma ban da kuɗin. To to to. Ba san ku za ka yi dan ba. To to. Yawa Allah yanzu kuma ban ma san. Ne ina ganin abin da zan iya yi a nan shi ne ga yi wannan ne. Don Allah yanzu don Allah ne wannan zai mun kai hau. Aiki wani. Rena ma kike yi. Na ce ba, an ko ne za mu siya 15,000. A ni wannan zancen ba zan yi za a yi. Ai, yau wani malam ka tsaya mana ina muku magana. Daga haduwa? Yi haƙuri don Allah za ka mantu ina karɓan transfer. Ke jira na ba ake ba. Kai haƙuri don Allah, ai haƙuri nake ba. Ko ba haka ba, ai haƙuri ne. To, ba haƙuri nake ba. A Buhari yan nan. Kai haƙuri da Allah. 15,000. Ina karɓar transfer ba. Sun ko akwai POS a nan a gun ba. Kai haƙuri da Allah. To shi ke nan ba ni account number ne. Yawa 01. 01. 419. 419 kuma. To. 419. Emergency bank. Okay. Bari mu danna muku sauran. To. Yawa. Okay. 15,000 ko? Eh, 15,000. Nasa. Allah barin ga Allah. A ban gane Allah. Kai haƙuri in ga Allah sai mu wuce ni ma ina cikin sorin ne. A nan ma? Eh. Ya ne dan uwa? Nayi ne. Me me ka sayar yana? To ni wallahi ban san ka. Okay, kamar zo mu yayi ka. Da dala da kasa. Ta ro yau kudi. To ta ro ta ce tana za ta yi ta bata. Wallahi har na bata ma. To wannan rage mace ciya ce. Na hau da wala. Ke ka alat in yashi. Tana kawo abin da aka baki, kawo kuɗin da ya baki. Yanzu dan Allah mallam kana mun ihu akan yanzu in na samu ciwo ka in na ce ka bani kan farin ko mai za ka bani. Ban gane ta ba. Ka san wannan yarinya. Ta taba maka irin wannan abin ne? Ta mini tsaya ke da Allah. Ta mini sai na bata kuɗi ta ce mini wai ba ni sayan danja ba. Na yi tunani ta san ni tana kallon fina mai yalwa goki na. Kai haƙuri don Allah mallam. Ka taba mana wai ta kuma wannan wannan. Kawai na ya dawo. Da abin da kuɗi na ina da buƙatun ina akwai abin da zan yi da su. Allah kai ma Allah ya huci su. Tashin hankali. Allah ya huci su. Na mai jike zo zo wannan ke. Ka gani kai haƙuri ko ba haƙuri na ce. Ai ba laifin da wani ba. Tun da su ina jinin ka fito ka ki fitowa. To yarin nan bala'i ce. An yi mata ina ta jiran ka fito ka fito ka fito. Gashi har ka zo ka 10,015 a wannan zamanin.